an walefi jawairin maani 1892 AD. That is 1260 AH. Under the sponsorship of Emperor Habakkuk of Rome, katabata da wannan zance kaje ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 19109. shi kenan malam ana dauka ka samu kaset. Bismillah. Ka gani jawahir ma'ani part of antagonism ne, sannan kuma wanda ya yi maulidi ne bi'i da farko annabi bai yi maulidi birthday na kan shi ba, sahabansa ba su yi birthday na kan shi ba, tabi duka ba da ya yi birthday, sai da ya 597 ano hijira ko kuma da ya 1211 AD anodonymy to shine aka wannan Bishop Hezekiah Volak shi ya fala maulid nabi. Bishop kuma mutum tarki ne, mutum tarki. Don haka in kana so ka kara nazari ka tabbatar duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 18112. in dalikati tijaniya musulunci ne da zai fito cikin Qur'an ko hadisi ko ita ma'ayin malamai na farkon can na yanzu ba. To da za mu samu labarin shi a can farkon amma ba